Ku ziyarci dan Alhaji MKN TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya. Kuma dan Sharif. Me farka? Na rasa yadda zan. To me ke damun ka? Ina zautu. Na san inda za mu haɗu da kai. Me ya zautar da kai? Ba na iya karatu. Wai ce take hana ka karatu? Ce. To ke ya aka yi haka? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai me zaka yi wajen ta? Soyayya. Kai baka san an bada ita bane? Idan ba sai na bazar da kai ba Allah ya tsina. Freeze, me yasa zaka bazar da shi? An bada ita. Kai ka kawo da kanka akan taimaka tun da an riga da an bare ta. Ban kawo da kai. Na san inda za mu haɗu da kai idan ba sai na bazar da kai ba Allah ya tsina. A Freeze da waye ne zaka yi fara? Wannan yara. To kai me yasa idan Allah ba ku baka son rabuwa? Ban sha wahala ba. Sai na sharara maka bani wallahi. To me zaka ki bari a daula muku aure tare da shi? Bukaci ne. Ayo. Ku ziyarci dan Alhaji MKN TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.